rigar yanci, rigar yanci, rigar yanci, rigar yanci. In General Hassan Usman Katsina ya tafi, Shehu Musa Addu'a ya tafi, Umar Musa Addu'a ya tafi, Aminu Bello Masari ya kama hanyar tafiya, to duk Umar Rada ya taso. Rigar yanci. Ranar take rubuce a cikin tsarin mulki cewa ita wannan ƙasa ce mai bin tafarkin jam'iyyu daban-daban, multi-party system, multi-party a cikin kundin tsarin mulki yake. Kaga magana ka ce wani mutum zai mai da ƙasa mai bin jam'iyya ɗaya, ai wannan tamkama ko baka san doka wane ko kuma ka sani kake son ka ruɗa mutane. Rigar yanci. Kaga PDP kenan nake gaya maka, ita wannan ADC ita ma na gaya maka, Labour ma ina iya gaya maka ita. Duk jam'iyyar da kaga ta samu matsala to 'ya'yan jam'iyyar ne ke rikicin. In sun rikita jam'iyyar to ban ki ba, ko kai ne kuma kake yaki, in ka ga inda zaka samu galaba zaka taimaka, zaka shiga. Da bango ya tsage kamar yadda na gaya maka sai ka dangare ya shiga, amma in bangon bai tsage ba ka dangare ba zai samu gurin shiga ba. Rigar yanci. Duk yadda gwamnati misali ɗauki kan wannan magana da kake yi ita ma ɓaro-ɓaro magana jam'iyyar PDP ce, inda wannan former governor na Rivers ya zo ministan Abuja Gwike yake tare da gwamnatin tarayya. Menene ya da wannan abun asalin shi? Rigar yanci.